Sakona ga su manoma na farko dai ga waɗanda da akwai waɗanda sunansu yana nan jiki amma saboda wancan kutsen ba su samu takin ba, to muna ba su haƙuri su yi haƙuri, in Allah ya so da akwai matakin da muke bi za su amfana da takin ko kwatankwacin takin. To muna ƙoƙarin ba gwamnati tare in dai har waɗannan kamfanin za su kawo taki da mu a raba manoma, to ita ma gwamnatin jiha ta yi ƙoƙari ta ɗayan biyu, ko ta ma'aikatar gona ta yi wannan taki da kanta tunda su sinadaran ba wani wahala ke gare su ba. Na ɗaya dai muna da su a nan kankara, kowa ya ga yadda ake ɗaukar shi. Na biyu kuma sauran sinadaran ana saida su a kasuwa a manyan kamfanuka, a so a rabawa waɗannan kamfanin gidajen taki yadda a iya takin da za a amfana da shi. To muna shirye dama mu ba gwamnati shawara ko ɗayan biyu, ko ta lizin waɗannan abubuwa ga mutane ko kuma ta ba duk gwamnatin ma'aikatar gona ta yi amfani da wannan a ƙirƙiro da wannan na buga taki. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillah muna ƙara godiya ga Allah subhanahu wataala ya ba mu ikon saduwa da ku domin mu bayyana muku irin ayyukan da suka gabata tun daga lokacin da shi mai girma minista na aikin gona tare da makaraban shi da mai girma gwamna da sauran wakilan gwamnoni na arewa maso kudu maso arewa suka zo nan suka kaddamar da takin da mai girma shugaban kasa ya bada ga manoma. Kusan za a raba wannan taki buhu 4 ga manoma kusan 340,000. Ita kuma gwamnatin jiha an bata 2,000 da wani abu. To alhamdulillah mu a bangaren mu na kungiyar afan na reshin jihar Katsina mun raba wannan taki kamar yadda aka umarce mu raba. Kahin mu raba dama can mun tattara sunayen manoma muka aika wa can Abuja ta hannun ita kungiyar mu ta ƙasa, kuma ta kan haka ne duk wanda ya samu wannan taki aka mishi alat, sai ka kawo wannan alat sannan a je a yi bincika a baka wannan taki. To bisa haka muka raba wannan taki buhu 3 da guda 40 ga manomanmu na jihar Katsina. Wasu manoman daga can Abuja suka samu ko aka ba da sunayensu, wasu kuma ana aka ba da sunayensu. To kamar kungiyoyi nawa ne na manoma suka amfana da wannan tallafi na taki? To alhamdulillah ba za mu iya cewa ga yawan kungiyoyin ba, amma dai duk wata kungiya da take nan jihar Katsina wanda take tare da ita wannan kungiya, ko kuma mun santa tana rajista da mun ba ta wannan taki sun yi amfani da shi, sun kawo mutanen su an tura Abuja an ba su wannan taki. Sai dai a cikin tahiyar da ake ciki, kamar yadda aka sani, wannan shine karan farko da shiga irin wannan aiki na rabon taki ta yanar gizo. To tsakanin da Allah mun samu 'yan kurakurai da matsaloli akan hanya, wanda yake wannan ta sa sai da muka kafa kwamiti ya junanmu, wanda muna bin dukkan rasidan da muka ba da wannan taki 3,000 da wani abu domin mu kwakwafe mu tabbatar inda matsalolinmu suke, domin samu kutse ta hanyar intanet. Wasu sukan yi registration online kuma ana ba su izini su zo su amshi wannan takin. To wannan ta sa muka samu 'yan matsalolin wannan wanda take abin ya tada mana hankali, amma yanzu muna bin rasidan ɗaya bayan ɗaya, ina wanda muka ba da sunan shi daga nan, ina kuma wanda shi daga ofishin
shi mai girma sakataren wannan shiri ya ba da na rabon takin nan ya ba da sunan shi bisa alfarmashi suka samu waɗannan, sannan kuma waɗanda suka yi wannan kutsa in Allah da muna bin kokarin yadda za mu gano su. Akwai mataki da za ku ɗauka idan in Allah ya so yadda in dai muka samu gano waɗannan mutanen za mu ɗauki mataki tare da shawarar ita ma'aikatar gona ta tarayya. To ganin cewa ba wai taki kaɗai manoma ke bukata ba, akwai wasu kayayyakin noma da gwamnatin nan ta raba wa manoma a faɗin Najeriya da kuma jihar Katsina? Alhamdulillah iri da ita jihar Katsina ta raba taki ga manoma, kuma ta raba kayayyakin iri, ta raba kayayyakin aiki. Kamar yadda muka sani sama da duk shekara ana bada, yanzu akwai taraktoci a ƙasa, akwai power tillers a ƙasa, akwai injin ban ruwa na mai amfani da hasken rana da sauran wasu abin da mai girma gwamnati Malam Dukku Umar ɗaya bada. To ita kuma gwamnatin tarayya ta bada taki, kuma in Allah da nan ba da daɗewa ba cikin satin gobe shi ma hukumar nan mai samar da iri a ƙasar nan ƙarƙashin shi da darakta janar nata Fatihu Muhammad, Honorable Fatihu Muhammad zai zo shi ma ya bada iri a wannan jihar nan. In Allah su yarda. Dangane da shi maganan matsalar da aka samu na rabon taki, ka ce za ku ɗauki wasu matakai na gaba kaɗan, amma labaran da yake zuwa wasu da dama da suka amfana daga wannan taki ba 'yan Katsina ba ne, 'yan wasu jihohi ne. Ya za ku yi fitiresin ɗin sarrafa da ɗauki mataki a kan? Ai mu ga dai ganin mu ga abin da mu gani babu wani ɗan wata jiha da ya zo amfani da wannan taki. Duk yawanci 'yan jihar nan ne su ne, saboda kamar da sakatare janar na wannan kungiyar hukuma dan nan jihar Katsina ne. To kuma kamar yadda muka sani akwai manoma wanda suke zaune Abuja, yan nan jihar Katsina ne. To duk wanda ya zo inda nan jihar Katsina ne ya amfani da wannan taki, mu ba mu da wani koke, amma koken mu wanda ya kutse saboda kayan rijista online kuma an ce an baka alert ka zo mana da shi nan, mun fara badawa. To daga bisani muka fahimci in muka yi haka to za mu sa mutanenmu a cikin gararan ba, saboda mutum ne sama da wata biyu ka ɗauki data ɗin shi, kuma an ci can Abuja sun tabbatar mishi za a bashi taki, kuma ya zo nan wanda ya wannan kutse online ɗin, kaga in ka ci gaba da ɗauka za a samu matsala. To ya yanayin damana bana, manoma shekarun baya kun koka da matsalar tsutsa da fari, ya bana? To alhamdulillah bana alhamdulillah, duk da dai kamar da kace tsutsa an ce ba za a yi ban dan kuturu ba in ba ya girma da yatsun shi ba. Ita tsutsa kala biyu ce, yanzu an tsallake siradi na farko, to akwai siradi na biyu wanda ake cewa turau. To in Allah ya taimake mu bana ba a yi ta ba, to kusan za mu ce 100% babu maganar tsutsa, saboda yanzu da amfanin gonarmu ya wuce sharrin tsutsa, sai dai wannan turo ɗin idan ya kai ga da kai shi ne muke kuma tsoro ma Allah subhanahu wataala tare da manoma da addu'a Allah kauda da ita. Akwai rigakafin irin waɗannan turo ɗin ko? Ana rigakafinta, domin duk da dai mu nan ƙasar ba mu ko kuma nan hukumanci ba mu da kayan aikin da za a yi, domin fisa ce ake daga sama. Wani jirgi haka zai zo ya fisa daga sama, domin ita turau can zangar ne take kama, wadda take wata ta fi tsawon mutum, kaga yana da hala ko chemical abin nan ma mutum ya daga kan shi wannan feshin daga sama ake feso mata magani, ana so a yi maganin ta. Sannan da game da magana take a can baya akwai a gwamnatin ba akwai wurare kamar guda 3 a nan jihar Katsina wanda aka ce akwai local factory inda ake wannan taki na zamani wanda ake kai gonaki. Menene matsayin wannan a yanzu, ko kuma wani shawara kuke ba da gwamnatin a farfado da irin wannan a samu saukin taki? To alhamdulillah, ganin yadda aka kawo wannan taki na bana, ko mu ma nan kungiyar manoma ta na jihar Katsina muna shirye muke ba gwamnati shawara, musamman gwamnatin jihar Katsina, cewa muna da kamfanin taki wanda gwamnatocin baya suka yi, kamar da Bakori, Batsari, da Mai Aduwa, da
ko gagarin ne aka yi ɗaya, 4 ne dai ba kori kai aka yi ɗaya. To muna ƙoƙarin ba gwamnati tare in dai har waɗannan kamfanin za su kawo taki da mu a raba manoma, to ita ma gwamnatin jiha ta yi ƙoƙari ta ɗayan biyu, ko ta ma'aikatar gona ta yi wannan taki da kanta, tunda su sinadaran ba wani wahala ke gare su ba. Na ɗaya dai muna da su a nan kankara, kowa ya ga yadda ake ɗaukar shi. Na biyu kuma sauran sinadaran ana saida su a kasuwa a manyan kamfanuka, a so a raba waɗannan kamfanin gidajen taki yadda a iya takin da za a amfana da shi. To muna shirye dama mu ba gwamnati shawara ko ɗayan biyu, ko ta lizin waɗannan abubuwa ga mutane, ko kuma ta ba duk gwamnatin ma'aikatar gona ta yi amfani da wannan a kirkiro da wannan na buga taki. Da ƙarshe wani sako gare ka ga manoma na jihar Katsina, musamman 'yan ƙungiyar ku ta AFAN? Alhamdulillah, sakona ga su manoma na farko dai ga waɗanda da akwai waɗanda sunansu yana nan jiki, amma saboda wancan kutsen ba samu takin ba, to muna ba su haƙuri, su yi haƙuri. In Allah ya so da akwai matakin da muke bi, za su amfana da takin ko kwatankwacin takin. Sannan kuma muna ƙara kira ga su manoma sa godiyarsu da shi mai girma shugaban ƙasa da shi mai girma gwamnan jihar Katsina bisa yadda aka kula da harkokin noma. Domin inda a ci gaba da manoma irin wannan tagomashi, to ina tabbatar maka noma zai dawo da darajar shi a cikin wannan jiha tamu. Za mu kasance abin da muka bari baya, ko kambun da muka rasa baya, yanzu mun zo mun jagoranci mun rike kambun nan na cewa duk wani irin nau'in abinci da kake fatan za ka fidda, to za ka same shi daga jihar Katsina.